al'umma zo faɗo ra'ayinka don fahimtar juna birgiman an kaka kan batun al'umma zo faɗo ra'ayinka don fahimtar juna malam babba na kofar gabas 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 ƙwarai ba kuwa Na san ka iya turanci. sosai ma kuwa ku da turancin naku bai wuce cikin cokali ba. What is noun? Ita a noun is a name of anything a lokacin amma yanzu ban sani ko an samu sauyi. Haka ne. How many types of noun do you have? Type of noun din nan biyar ne ko? Baya na ba haka ba ne. To ikon Allah nawa ne? 8 types of noun ake. Allah sarki Allah cikin ikonsa ki an samu ƙarin uku kenan ba na kammala digiri ɗina a Bayero University. Give me one example of concrete noun. Aha, who is your friend is an example of concrete na an gaya miki ban sani ba ne? So ba haka ba ne. Wannan ai interrogative pronoun ne. To wa gaya miki? Ai yana cikin English test. Bari ma ɗauko ma. Ikon Allah ya ki ɗauko to magani ne da ki aka ga mai gaskiya. Da bala'i yau an kawo ƙarshen wanku bara ma ka ga in bece kafin wata zo ta kure.